Ana gina so cikin yarda da zuciya za ta tantance. Kai na raka muradina da ba na sake amun kwace. So ya haɓaka har zuciya ta taɓa zoki ban magani. Surin da ke cikin rai na furta da zaki jiki ɗan tausaya. Abin da ke cikin zuciya tilas ido ya kan bayyana. Sirrin da ke cikin rai ka furta na ji shi dole zan tausaya. Da zaki rike so na ki sare kin tafi da ni. Zauna ki kafa taron da za a ɗaura ni rawani. Da sai na kafa dokar da zaki zo